Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake dawowa wannan dandalin namu. Ni ce dai taku Sa'adatu Lawal, amma dandali na Hadiza Gabon ne. A yau muna tare da babbar baƙuwarmu wacce za mu tattauna da ita akan dai maganar dai tamu dai ta mata baya wuce ta maza, saboda dai mazan ne dai. So tare da ni akwai babbar baƙuwarmu wacce za ta gabatar da kanta ta gaya mana kaɗan a kanta. Sannu. Yawwa. Assalamu alaikum, sunana Bilkisu. To malama Bilkisu. A da ina ganin kaina kamar ni ce queen of relationship. Irin ina da experience akan komai. A'a yaudara ne, a'a cin amana ne, a'a samari masu ƙarya ne, su meet and greet ɗinnan dai duka mun yi shi. Da dai su side chick dai wanda baka ma san kai side chick bane ba sai daga baya ka zo ka gane. So amma da I don't know, ban sani ba ke naki experience din, so zaki iya gaya mana wani experience kike da shi a relationship, sai ki mana bayani akan guda ɗaya, maybe ko kin haɗu da saurayi maƙaryaci ko kuma yaudari ko wani abu dai. To let's see. To about meet and greet, gaskiya ni wannan Allah bai taba kaddara min shi ba. Allah bai dora wannan a kaddara ta ba. Ni ce dai a kaddara ta bai meet and greet. Amma yaudara kuma ai kowa ne. I think har mazan ma. Amma last time da na faɗa na ce kowa an yi cheating on them, they have cheated on me, they have cheated on you, they'll still cheat on you. Akwai wasu mutanen da suka zo suka ce wai ai ba lalle bane ba za a yi cheating on you. Ni cheating on you inda nake magana ba wai lalle sai mijinki ne zai iya cheating on you ba. And kuma shi relationship ko zan ce zamantakewa da an fara shi ba sai na ce na baka amana ko wani abu, shine wai idan ka ce wannan kuna relationship kuna soyayya za ku yi aure, ka zo ita ma wata can daban kana mata magana the same thing, shi ma cheating ne. Ba wai lalle sai in mutum ya aure ki zai miki kishiya ko yana da budurwa shine cheating on you ba. So shi ke leading to meet and greet, amma tunda ke kin ce baki meet and greet ba matsala. Kisa issue in relationship, people are very very sensitive to it. I think sometimes mutane kawai suna projecting abin su ne akai, kamar in kin ce za a yi cheating on you, people just get defensive. Allah ya kiyaye ba za a yi ba. Amma I hope in kin yi aure mijinki is not going to embarrass you. Let's just hope that nobody wants that. Ko ba wanda yake so a mai haka. So hopefully in kai aure ka aure mai hankali. But I just feel like sai dai in maybe tun da kike a duniya mutum ɗaya kika yi dating daga shi kika yi aure. Yeah, kuma akwai misali haka nan. Like my mom, she said she only dated my dad and tana gama secondary school suka yi aure. She has never had issues like that. But in this generation, I just don't know. Ba zan iya cewa mazan ma ai daban ne da mazan generation insu da mazan generation. Ba zan iya tunda ban san duka mazan duniya ba zan iya cewa kowane namiji haka yake ba. Amma ba zai yi a ce kin yi dating namiji ɗaya, biyu, uku, a ce a cikin dukansu kawai ke because you are God's favorite. You're so lucky that baki taɓa haɗuwa da, no offense, shege ba. It's not possible. At least ɗaya daga cikinsu sai ya miki wani abu, kin gane? It doesn't even mean so you must see shege. One way or kin gane? I'm not saying kowa sai an mai. Or I'm not saying kowa haka yake, but at least you will be unlucky one way. So one ke day. menene naki unluckiness in zaki iya gaya mana guda ɗaya unlucky in da you saw shege da kuka yi ido hudu da ke da shege. Eto kin gane wanda na ido hudu da shege da shi, that was like the person I dated in uni, and to be very honest, ba ma na counting. I just was very very young when I was in uni. I shouldn't be dating anybody a lokacin. Yeah. So ba ma na kirga sa a relationship. In my adult life, I've dated somebody. He didn't show me shege as much as he thought he did. Amma gaskiya ni ban taɓa ganin mutum irin wannan ba, ya bani har yau yana bani mamaki. Ni ko a ba mu mamaki. Har yau yana bani mamaki, har yau yana bani tsoro. Kin gane? Because kawai it's just so abin na bani mamaki a ce kana mutum mai hankali kana behaving haka. So menene behaving din, menene an ki ba mu labari mana malama? To labari ke so from the beginning. From the beginning. Kai dandali ne fa. Zuba. Let's see, from the beginning kin gane abokina, he was my friend, like we followed each other on Instagram. Sai muka zo muka sai irin muke shiri
normal kin gane daga baya dai har muka zo muka yi exchanging phone numbers and all that, but lokacin ina school ina masters ina, and honestly kawai I just didn't have time for men. Kin gane ni I knew I ba relationship yawa ne na a san ba gaban aure ki zan yi ba. a lokacin ba, kuma ni in ba auren mutum Ba zan yi ba amfani. ba ni da reason inda zai sa in aje shi a rayuwata saboda ba wani abu da zai mun. That's just the truth. So like I wasn't really looking for a relationship, and I'm pretty sure shi ma a lokacin he was with somebody else. So kawai nothing really happened dai haka. Muna shiri har na zo na gama masters ina. So akwai lokacin da na yi tafiya umra sai ya ce min da Allah mai addu'a. Me ya faru? Sai ya turo min like pages of texts haka, screenshots a WhatsApp. So I was like, I can't read all of that. No offense, try please read it. Nace I can't. Please, for the sake of our friendship. Nace to shikenan ba komai. Na bude na karanta like to his girlfriend. Dama ya ga mu zai yi aure a lokacin. 1 month to bikin su yarinya tace ta fasa auren shi. And apparently they dated for like 8 years. So kin gane that's really heartbreaking. So he was shattered. Sai kika ji tausayi. Ayya. Kin gane ba tausayin maza amma mace kawai in kina jin tausayin namiji karki dating din shi, because you will live to regret it. In kina tausayin namiji kawai ki tsaya a friend din shi. Saboda tausayi zai sa ki kyale wasu abubuwan da mutum ke miki, and a kawo tissue ne. karki da ai na gama kuka kan shi. Okay. Ya wuce wajen. So kawai haka dai daga haka every day ni kuma nace insha Allah zan mai addu'a. So every time na fita zan mai addu'a in turo in ce I've prayed for you. Yace thank you. Shikenan dai daga haka muka dan fara shiri. Na dawo Nigeria muna shiri like in naje Kano zai zo gidan mu gaisa. Nothing happened. Nothing was on my mind. Ni gaskiya personally I was not interested in him. Kawai dai tausayi ne da shirin naku da kuke. Saboda yana da kirki sosai, duk wanda ya san shi ya san yana da kirki. Ba wani inda a ce ban yi dating din shi ko ba yanda zaki ki ce min ba mutumin kwarai bane shi, in ce ƙarya kike yi. In ce da gaske ne. Kin gane, because yes, he is a very charming person. Let's put it that way. He's a very charming person. So like every time ina Kano zai zo gidanmu, in ina Abuja zai zo mu gaisa, but that was it. Duk wanda ya sani ya san ni ba ni da halin tara maza, so ba dating din shi nake ba. Shi ya sani ya sani ba wani abu da ke tsakanin mu. Daga baya sai zo yana kira na constantly. Tunda na gane wannan kiran na daina dauka. Na daina dauka because I'm not, kin gane, you just jumped out of an 8-year relationship. Ya zan yi da kai? 8 years, how am I supposed to rebound that? So kawai sai na dan ja da baya. You didn't want to be baki san ki zama ke ce next person. Yes, because you are going to have to take on all of that trauma, and honestly ni ma ina da nawa issues in bazan bani da lokacin issues din wani. So kawai sai na daina kula shi. After like 1 year sai muka dawo again muka fara shiri. A lokacin ni kawai I just told my mind that okay, yanzu dai duk abinka duk sanda kake mutum shekara daya, you should heal by now. Ya kamata. Amma kin san people heal differently. I understand. Kuma kin san maza they don't like to ba sa son ganin issues and so kawai sun goma ce si ignoring emotional issues and so maybe that was his problem. I don't know. Honestly, I can't see. Shikenan muka zo muka dan fara shiri sosai a lokacin. Har dai again na yi tafiya kafin na dawo ma ya fara mun magana, like we were talking and talking, something one thing led to another, and he was like, can you marry somebody like me? I said, sure, why not? Ban gane somebody like me ba. He just kin gane gurgu ne, makaho ne. Like we're talking about, I think money okay, or personality. Okay, I think maybe finances. Okay, I don't know what he meant by that. Okay, but he was like, can you marry somebody like me? Yeah, sure, why not? I mean, he's very pretty, and if you know me, you know I like pretty guys. Okay. So you know, I was like, why not? Technically, you so pretty, shege. Mashallah. I kin ga ido na? That is my weakness. Ya kamata in daina ganin kyan maza, maybe hankali na zai kwanta. So you know, after that we like started talking about dating, magana aure straight. Ni gaskiya until him ban taba tina, like I've never dated anybody the intention in aure shi. So lokacin na uni babana ba aure da ni zai ba, it's not as if ina tunanin aure a lokacin. I was just dating my uni boyfriend for uni. Muna ran da muka graduate na delete number shi, kowa ya kama gaban shi. So after him ban yi wani relationship da kowa ba sai wannan. And shi kawai yana zuwa straight ce min yayi shi aure. In fact, a lokacin ce min yayi around May ne cewa he wants to get married kafin karshen shekarar. So wani October, November, December. Kin ga ni kuma a lokacin ko I just felt like komai was aligning because na gama school, na gama masters ina month din na fara aiki. So then shi ma ya jira sai aure. So it just felt like kawai Allah ya tsara min rayuwa na komai yana tafiya ne yadda ya kamata. So of course I got swept up. It's just normal to do that. Na dawo muka fara shiri. Yana Kano na Abuja, every 2 weeks sai ya zo ya gani.
ki gane in yau zai kira ni ya ji cewa I'm having an anxiety attack because lokacin I just got off my medication and my head was just not normal. Daga ya kira ni ya ji like I am not normal zai baro Kano ya tawo. In fact akwai da muka yi waya around 4 ba flight from Kano to Abuja ya dau mota da yamma from Kano to Kaduna sannan ya dauka wannan train din from Kaduna ya iso Abuja sai around ina ga 10 ya iso Abuja nan kuma daga train station straight to gidanmu. Yes. Tell me you're not going to fall for that. And I'm again, already falling. Exactly. And again, he has a very beautiful face. MashaAllah. I couldn't help it. You gane, so like everything was going good. Sai zai fara cewa he wants to meet my parents. Nace it's too early for me. Saboda ni ban raina iyayena bana kai musu kowa. I respect my parents too much. Tabbatar da cewa wannan shine decision ɗinki. Saboda ni in hankali na bai kwanta da mutum ko gidan bana bari ya zo. Because like 2 months I don't know you enough to marry you. Sai cewa mutane suna haɗuwa in the matter of weeks ma su aure when you know. Besides, I've known him for years. We were friends for years. What else do I need to know? Na ce gaskiya ni fa kai a'a. Magana aure daban da friendship. Yes. Kawai ni ban san me yasa I was so reluctant. Ban ma san me yasa ba da dai na ga ya matsa sosai yana so ya ga babana sai na ce to fine. Zan ce wa babana kai friend ina ne. My dad knows I have friends. I went to uni, duka friends ina in class ma suna zuwa su gaishe da babana ko zan ce mai ga abokina ku gaisa ya ce to shikenan. I told my dad my friend wants to say hi. Babana ya san ba abokina bane ba, of course, but he wanted me to be comfortable with it. Yazo suka gaisa. Daga time in suka exchanging number. Every Friday babana ke zuwa Kano. Every time babana je Kano sai aje gidan mu ya gaishe shi. Kin gane like he had a relationship with my dad outside of me. He had a relationship with kannena and I have only 5 siblings. Kannena mata 2 maza 3 ina bala'in san su. Ba kowa nake bari ya je kusa da su ba. But he had a relationship with them. So a lokacin kina ganin kaman babu, it cannot go wrong. No. Anyway. I just don't see any way for it to go wrong. To masu kallon mu kun dai ji yanda labarin soyayyen Bilkisu ya dauko. Ku dakace mu don ku ji yanda labarin ta canja. Ina so kada ku motsa. Barkanmu da dawowa. Yanzu za mu ji yanda labarin soyayya Bilkisu ya canja. So, kin gane like komai was good. Ko? To, sai ya abu daya da ya bani mamaki. Ya zo gidanmu ya ga mota babana sai cewa yana son mota yana ce na gode. Wai sai cewa in ci babana ya siyar mai. Dan Allah dan Annabi ana haka. Na ce je inda ake sai da mota saboda no. Sai cewa ya gane ba. Thank you. Ki je ki ce wa dama babanki yana sai da mota ne? Sai na ce me yasa ba zai je ya siya mota inda ake siyarwa ba saboda na san shi na san yana da business. Kin gane na san yana da business ina ma patronizing business in shi every year. Na ce to je ka siya mota inda ake cewa ba a kawo wannan particular brand in Nigeria. Ni ban san inda ake sai da mota ba tunda ba siyo mota nake da kaina ba. Ban san wasu irin brand ake kawo a Nigeria. Na san ne duk mota da babana zai siya akwai ta Nigeria. Ko amma ya ce ai babu wannan. Na ce to gaskiya sai dai kai haƙuri amma ni ba zan iya zuwa kalli idan babana in ce mai sai wa saurayi na mota because shi daman babanki ni na ce ma za ki je ki ce na ce number 1 shi ma siyan mota shi saboda yana so abokina da mota ko ka siyarwa daman babanki ya ce miki yana so ya sayar da mota shi ne to na ce ni ba zan yi haka ba saboda ban raina babana aiki na shiri da babanki na ce ina shiri da babana amma ban raina shi ba. Those are two very different things. My dad is very friendly, but we are not disrespectful of our parents at all. Wannan I cannot even ba zan iya cewa disrespect ba. Ta yaya ne ma za ka je kalli babanka ka ce sai da saurayin ka mota? Ta ina za a fara wannan hirar? Daga ina ne hirar zai fara? Motan da yake hawa. Motan shi da yake hawa yana zuwa wajen aiki. Na ce ni ba zan yi haka ba. Sai ce to shikenan aka bin maganar. Daga time din, I want to know we dated for like a little over a year. Okay. Middle of our relationship aka yi lockdown yana Kano na Abuja, so let's say for 6 months after that every 2 weeks yake zuwa wajena, every single day yazo gidan mu sai yayi magana motar nan every day. Ko dauka ne na fita zai ce mota da kika hana a siyar mu, ni da kawai sai dai in share shi, but kawai kin gane kin san dole wani abin sai ka kare, kawai sun ce maybe wannan ne kadai imperfection din shi because apart from that
he was kamar irin an tambaye ni what do you want in a man, na yi listing na rubuta an halitta min shi. Sai ya ce ki wa babanki magana. To kin gane, I was like, okay, this is his only red flag. I can ignore this because nima my head is not very correct and he ignores it. To shikenan aka ban magana dai. Muka dawo muna shirin mu nawal har na zo na haɗa shi da babana. Sai ranar kawai muna zaune sai ya ce min ai ya samu matsa. Sai irin kin gane he was tun ma dai kafin lokacin da he was very caring. Sai abu ne kin san yadda maza suke yi at first za su nuna maka so daga ka fara sakin jikinka sai su fara janyowa. Fara yin kamar torchlight mara kyau on and off. To bai kai wajen on and off din ba amma ya fara kamar battery din shi yayi low. Kin gane? So, but because like we are very very communicative, saboda lokacin na jin ina dating shi ina fara dating shi na fara aiki, in zan je office sai dai in blocking shi ko in sa waya na on silent because if not zai kira so goma daga 8 inda na shiga office zuwa 5 inda nake office. Kin gane office din is not so strict that ba zan iya daukan wayar shi ba, but I wasn't so comfortable at office dan ta waya da shi ko da yaushe tunda ba ni kadai bace a. So kin gane daga baya sai zo maybe zai kira ni once or twice a day. That's it. But ni ma ba wai na damu da waya bane ba. Inda muna chatting. Yes, actually ban ma cika son mutum ta kira na a waya, so in kana kira na a waya kana katse min kallo na, ni kuma bana son haka. So as long as we are chatting and you're updating me, we are fine. Kin gane, and ko me yake ko meeting ya shiga zai ta updating ina kaza muke a meeting din. Sai kawai ya zo like for a whole weekend ba communication tsakanin mu. Sai ni kuma I don't like calling guys. Every time na kira namiji ko raina zafi yake mun. Na ga kamar roƙon shi nake ya so ni. So like when he finally called me, what's up? Me ya faru sai ba komai. Nace are you sure? Yace ba komai. Nace to like why have you been pulling back? Sai yace nace menene? Wai ai the honeymoon period is over. Ya faɗa miki? Thank you. Red flag number 2. Okay. Kin gane, it's one I think like as things progress you understand that maybe wasu abubuwan za su yi dying down. Mutually abun zai ragu, amma mutum kawai ya ce miki I'm going to stop caring about you because the honeymoon period is over. Kin gane, I know like statement din nan ko has been tattooed inside my head because ba wanda ya taba gaya magana irin haka. I received the shock of my life. Ban ma taɓa jin wani ma ya gaya wani haka ba. Kawai nace me what do you mean by that? Wai sai tsayan ga miki labarin da ya bani example din da ya bani. Wai let me give you an example. When you first got your car, kina son mota ki kullun kina kawai wanki, yanzu amma a sati so ki wanki. Nace to ni mota ce? Nace do I look like an inanimate object? Nace ni mutum ce mai feelings. The only reason why I gave you attention from the beginning was because ka damu da ni. If you're not going to care about me, a daina wannan abun ba dole bane ba. Period. Nace saboda ni ba wanda zai tayi min da hankali ina zaman lafiya. Na juya mai baya gaba ɗaya da ya ga ba sarki sai Allah. So ya zo ya ta bani haƙuri. Like for 3 weeks every day na tashi zanga message shi yana bani haƙuri. He didn't mean to say it like that. Ke ce maybe baki fahimce shi ba. Like he's so sorry that he said that. Nace you're not sorry you said that. You are sorry that I reacted the way I did. Inda a ce na you're not going to be sorry that you said that. Yana ta bani haƙuri, amma ni kawai ko abin ya tsaya min a rai ne sosai, and I'm not a very forgiving person. Kin gane, and I just kept on thinking. Kamar kin san yanda abu yake, in abu ɗaya ya sami ki kina bude any social media sai kamar kowa labarin ke bayarwa. An san da abin da ya faru. Every page na bude sai a ce mijina kafin na aure shi yana so na, ko da muka aure yana ji da ni, yanzu ya daina kula ni, and kawai every time na stories din nan sai in ce this is going to be my life. Na aure wannan yaron, he's going to take care of me for a few months and then he's going to stop, and I'm going to be one of those women that are crying every day thinking me nayi, why did I, me laifi na da yasa yake min haka. Kin gane, to abin da yasa na kasa yafi mai kenan, amma yana ta bani haƙuri. At a point kawai I knew I had two options, ko in yafe mai ko in rabu da shi, and I wasn't ready to not be with him a lokacin, so I just had to let it go. Yana mind ina ban mantawa, amma kawai na daina using din shi as reason inda zai sa in faɗa da shi. Ina jin ki. So shikenan daga haka dai I had to let it go. Shikenan dai muka koma normal. Sai kawai rana muna zaune. Sai like he was just acting so sad. Yana ta yi irin kamar abu na damun shi din nan. Ni kuma irin me mutunci. Me ya faru? What's wrong? Why are you acting like this? Yace ba komai, sai to shikenan. Can an jima sai ya kira ne, yace like he's just in a dilemma ne. Yace me ya faru? Yace ai wannan business in shop. I'm not going to give details saboda ina faɗan details za a san waye, and I don't like problems. But ai business in shop samu matsala waye duka abin da yake so yayi na shekara ɗaya ya samu problem mene ce to
Allah ya mayar maka da alkhairi tunda to ni me zan ce ni ba business woman bace I don't have money to give him nace Allah ya mayar maka da alkhairi ya ce amin shikenan muka ci gaba da magana dama na ci miki na fara aikin kin so in ka fara aikin gwamnati sai kai I think 4 months kana aiki kafin a fara biyan ka amma aka tashi za a biya ka duka na 4 months a lokaci ɗaya da kowane allowance and everything so like we're talking and I was like ni na gaji da aikin nan ban san cewa na fara aiki sai na wata 4 za a biya ni bayan tsarin da na fara aiki kuɗi zai fara shigowa sai ce kin kwasan ma nawa za a biya ki na ce a'a baki san nawa ne accumulated income ɗinki na shekara ba na ce ki tambaya so na je na ɗan tambaya dai aka turo min list duka abubuwan da za a biya mu ni kuma banza na tura mai ai gashi sai cewa salamu alaikum ki zo na abin ta relationship ɗin aure ba sai akan shi so but I didn't know the implications not too much kamar kin bada komai na kin gane with him ko you never know it's too much until afterwards because he was doing everything her bank account screenshots din shi yana turo min kin gane I was giving too much but I wasn't giving half of what he was presenting to me. Irin he was showing you cewa your marriage auren ku zai zama kaman partnership. Not even partnership, more than that. Ya mayar miki da komai ya bude miki komai na rayuwan shi so ke ma you feel comfortable. Ke dai kawai kin hadu da dan fowan. Yes. Let's say na kira shi a sati so daya to shi a rana ya kira ni so 10. Exactly. Kin gane love bombing. Abin da psychologists ke kiran abin ke love bombing abin da ya min kenan kin gane it didn't even look like I was doing enough because in nayi daya kafin nayi daya shi yayi 10 sai kiga kaman you are lacking baki wannan so after all these things da kafin ma mu kai ƙarshen labarin yanzu a yanda kina jin kaman babu soyayya you cannot love somebody yanda kika so shi koko kina ganin har yanzu akwai masoyinki wanda kike jira kawai haduwa ne bai yi ba kamar lokaci ne kawai bai yi ba tsakanin da Allah akwai I don't think akwai heartbreak da mutum zai taɓa mun a duniya ya giving up on love because in har na giving up on love that means ban taɓa yin aure ba dan ni bazan aure wanda bana so ba to kun ji Julie abin da ta ce in mutum ɗaya ya maka abu halin shi ne that doesn't mean you deserve it sauran mutane but that doesn't mean kuma you ba deserve laifin it ki bane ba with him ni kawai ko with mutane balle maza kawai I have learned to dissociate myself from halin su in ka min abu ba it's not because ni nayi deserving ka min wannan halinka ne bayan da na isa da kai in ma baka min ba za ka wata so a yanzu kina soyayya ko ba akwai wani ko kuma shiru ma amsa ne exactly so labarin da kuma business in shi ya fara samun problems sosai kuma me ya faru business in shi ya fara samun sai after a few days sai ya zo ya ce min wai lokacin biyan ending of the month ne ni kuma lokacin an biya ni duk abubuwa na 4 months ina bayan kin tura mishi nawa za a biya ki so magana ma ki ce magana ma ki san nayi wannan mama dan Allah ki hakurin kin wacin wannan magana ma ki ce mishi baki da shi bai mata so ba to kin gane yace lokacin ending of the month ne lokacin biyan workers din shi yayi kuma personal account din shi ba enough kuɗi daman business account in shi ne kuma gashi lokacin GT bank ne sai ba mutane problem kin ga yana bani excuses and he needs to pay them to in ce okay dan Allah in tura musu he promises me by next week yau Friday by next week Monday zai dawo min da kuɗi na in ce to shikenan kin gane and me in my head I was like ba inda zai je min da kuɗi na san gidansu kannan shi duka kawaye na ne na san maman shi ta je school da mama na they are not friends but they went to the same school they have a WhatsApp group chat na san gidansu kawai kin yarda da shi ba ina da shi ko ba ina da shi ba yanda zai yi da kuɗi na in ina son kuɗi na sai an bani abuna tunda again na san gidansu kuma ni ma ai Kano ce I can keep Abuja lifestyle and be correct a Kano in je in zauna in damara a biya ni kuɗi na nace to shikenan ba komai wani account me nawa yake so ya faɗa ya turo account na tura mai Monday bai bada kuɗi ba an kisan yanda kuɗi yake it's very very hard to ask somebody for your money back ba musamman ma wanda kuke soyayya ko friend ɗinki ce I don't know about you amma ni ko friends ina kawai ko daga kan shi I just learned dai kawai kan ƙara bawa mutane bashi in ke kawata ce kina buƙatar kuɗi in abin da na san zan iya kyauta da shi ne zan baki in ba zan iya bawa mutum kyautar shi ba gaskiya ba zan baki ba sai dai ki hakuri zan ce miki ba ni da shi Allah ma ya sani to na tura mai bai dawo da shi ba daga haka kullum ba ni kuɗi ina da contract dan Allah ba ni kaza ina da kaza ba ni kaza kuma duk kina badawa bayan na farkon ba a dawo miki da shi ba yes salamu alaikum hold on as ina bayarwa I had a book
da ya taɓa siyo min da pen. I was writing everything because he thinks he's smart, but I'm smart too. He thinks he's mad. I'm mad too. I was also raised in Kano. I mean, we moved to Kano when I was 8, so I was basically raised in Kano. Duk wani hali da ke tunani da shi ni ma ina da shi. In hauka ne kamar za a ce kar ta san kar kenan. Gane ko me yace in bashi ina rubuta abuna. Ko me yace in bashi shi bai sani ba. Ina ta rubutawa komai na one by one. Ina rubutawa saboda ba kin gane at first yayi kama da abu mai hankali amma at a point sai yazo ya mai da ni kamar rijiyar kuɗi. Ko kaninki ne yake tambaye ki kuɗi haka ki fara jin haushin shi ko ɗanki ne yake miki tambayar kuɗi haka constantly zai fara baki haushi. Ballantana ma kana namiji kuma budurwa. Kanwar shi ta uku ce ma sa'ata. Ba wai karamin mutum ba wai yaro bane balle in ce yaro ne shi. So yanzu ina so in sani in a nutshell kawai in summary shin menene asalin dalilin rabuwanku? Kuɗin da yake karɓa miki ne ko kuma motan babanki da ya ce a siyar mishi ne ko kuma ce miki da yayi honeymoon phase in ya fita ne ko kuma gaba ɗaya abin? I think it's just like a little bit of all. Kin gane daman tun lokacin da ya ce min can you marry somebody like me sai da tambaye shi maman ka na so ta ka auri wata saboda ni bazan iya tashi hankali da maman kowa ba. Uwar shi bazan ce ya zabi magana ta akan ta uwar shi ba. Ni ma ina da iyaye na suka ce ya bazan bi magana namiji akan zan iya bi magana kaina amma namiji kan ba zai sa in saba wa iyayena ba. Maman ka na so ka auri wata yace baban ka na so ka auri wata maza da ba wai suna ji magana babanin su bane it's their mother. Maman ka na so ka auri wata yace a'a. Relationship in daman tun farko yayi shi ne saboda yana ganin akwai abin da zai samu a gurinki. Tunda kafin ma a fara relationship din ya tambaye ki zaki iya auren irin shi ko kuma wani abu ne matsala aka samu along the way kawai ya canja hali. Me I can't say his intentions. Kin gane I just refuse to believe wannan tashin hankalin abubuwan da yake a kaina duka ƙarya ne. In har ƙarya ne then he has a mental illness. To yanzu amma ya biya ki kuɗin ki? Duka ko kwandala ban bar mai ba. Duka da na gaji babu shi na kira. So kenan karban kuɗinki da kika yi shine yasa kuka rabu ko a'a an rabu ne shi yasa kika ce a baki kuɗi a baki kuɗi? None of the above. Kin gane da na gaji da tambaye shi kuɗi ni kawai na gaba da na gaji da yana tambaya ta kuɗi na gaba denawa zai ba saboda har ni ma na zo fara forming broke sai in tashi in tambaye masifa in yace min fara in ci saboda bani da kuɗi da ban talauci na sa hauka. Na ga still ba zai daina ba in fact zan ce mai naje wajen babana sai ce na san babanki na baki kuɗi nawa ya baki send me my share. Da na ga na ce mai kaga fa ni ba ni da kuɗin da zan dinga baka sai da na mai kirikiri ce ka daina tambaya ta kuɗi haka. Wanda yake son ya aure ki kenan. Exactly ce ka daina tambaya ta kuɗi haka because I don't have like money unlimited da zan dinga baka. Ni ma kuɗi na abubuwa nake yi da su. Ba wai kawai kuɗi nake da shi zan ta ba wa mutane ba sai ce he's sorry he didn't know I felt that way. Ba shi kenan ba magana a'a. Still bai ishe shi ba in nayi tafiya ko kisan ina tafiya so every time yi tafiya ba ma abu ɗaya in ka tafiya of course kana so ka sayo wanda kake so tsaraba amma shi list zai turo min shine ma zai gaya miki abin da zaki kin gane ba ko abu ɗaya ba buy me perfume from Zegna buy me waye from waye buy me hada brands din da yake so. Nagode Anini. To ni ko da na gaji ni ma sai na fara cewa ba ni da shi every time yace ba ni ce ba ni da shi period. To da yaga haka sai kawai yazo ya dina magana aure. What happened da magana aure saboda lokacin ni kuma ya riga ya ji ga iyayena ya ce musu aure na yake so of course my parents are going to say it's been almost 8 months what's going on is this guy yawa in ba auren ki zai bai rabu da ke na ga mai ce an fara magana aure a gida sai cewa yi akwai matsala what's the problem ai baban shi ya ce dama kafin wannan ex din nashi baban shi ya so ya aure cousin din shi ba zai aure ta ba so yanzu baban ya ce ya kawo mai wata yake aurenta wacce ce yana so ya aura gashi ta yi embarrassing in saboda after an raba invitation card ta ce ba ta aure shi ba dan haka shi ma yanzu wacce ya kawo baban ba ruwan shi ya je dan kan shi kin gane irin he's not going to give his blessings and of course he's not going to get married without his parents blessings so kenan babu magana exactly yace to so what's up sun ce so ba solution kenan sai yace he doesn't know nace to haka ne mu rabu wai a'a to me kake so we're not going to get married there is no point in staying together. So yanzu misali kika sake haɗu da wani Prince Charming yayi tikin duka list ɗinki zaki ƙara ɗaukan kuɗin ki bashi. Oh no, kuɗi na ma kafin su shigo na kashe su yanzu. Da ni nake ajiye kuɗin da zan ba wani ai. So yanzu kin yi hankali ne zaki. Kin gane the thing is daman tun kafin shi maza masu kyau kaɗai nake dating and har yanzu su ɗin nake kulawa. That doesn't mean zan ba su kuɗi na. Kanina na da kyau ina so sai in ɗauka kuɗi na in ba su. But ba dai wai namijin da zan yi shi ma ɗin ko ba wai na bashi kuɗi saboda ina son shi bane ba
even if he had come to me as a friend, I would have given him. Kin gane ba wai saboda ina bala'in kaunar shi ne ya dinga bashi kuɗi na ba. Na san na so shi amma ban mai irin san da yake tunani na ba mai san da wai har zan haukace in ta bashi kuɗi saboda a ce wannan san na mai ba zan rubuta list din kuɗin da yake karba a hannuna ba. Kin gane, but I gave it to him as a friend because he was my friend before anything else. Kamar ke ce yanzu kawata kina bukata abu ina da shi. Allah bai mun zuciyar zan iya ganin wani yana son abin da ni ina da shi in hana shi ba. I can't do that. To masu kallon mu kun ji yanda soyayyar Bilkisu da wannan ba ma san me zan ce mishi ba. Menene ma? To ba zan ce komai ba dai, amma ina son ku sani babu namiji wanda shi namiji ne ya ansa sunan shi namiji, komin kuɗinki komin kuɗin gidanki, in dai shi ya ce yana son ki, yana son ya aure ki. Yes, akwai taimako, yana da problem, yana iya zuwa gurinki a matsayinki na wacce yake so ya aura, ya faɗa miki ga matsala na. In wanda za ki iya taimakawa ne ki taimaka, amma babu namijin da yake son ki, namiji dai da as namiji ya zo ya karɓi kuɗi a hannunki ya ce ki siya mishi kaza, ki siya mishi kaza. Wannan ba halin mazan ƙwarai bane ba. In ma kina da tare da wanda yake da irin wannan halin, to kama takalminki ki tafi a guje. Kada ku manta ku danna mana like, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa na sanarwa, saboda idan mun ɗora abubuwanmu ku riƙa gani. Mun gode.